duk mutumin da zai dunkule ta ya saka a cikin ruwa, kamar misali yanzu idan ya koma ya batta ta kwana, abu na farko idan ya tashi ya sha, sannan ya ƙara jiƙa wata tazargaden ya batta ta wuni, again ya ƙara sha ya ƙara jiƙawa, suka ce abu na farko tana magance kowace irin malaria, wato wannan ciwon da ake cewa zazzabi. Sannan abu na biyu tana magance ciwon zuciya, musamman iyayenmu akan samu mutum yana fama da matsalar ruwa suna taruwa a cikin zuciyar shi, watakila ko an je asibiti za a ce yau sai an cire ruwan ko sai an yi amfani da wani abu. Wannan ta zargade wallahi da a ce za mu riƙe ta ita kaɗai za ta ba mu mamaki. Sannan ma iyayenmu masu fama da matsalar hawan jini, wani lokacin ba hawan jini ba ne, watakila duk lokacin da aka je, shi yasa muke yawan ba mutane shawara, duk lokacin da za mu je asibiti kai tsaye akan matsalar hawan jini akan ɗora mu akan maganin hawan jini. So a mafiya lokaci ba fa matsala ce ta hawan jini ba, mu ke sa mu kanmu matsalar nan ta hawan jini. Kana zuwa za a ɗauki magani a baka, maganin nan zai zama kamar lifetime, domin duk mutumin da ya saba amfani da maganin hawan jini za a ce mai idan ka je ka sha na sati 2 za ka dawo mu duba mu ga yanayin jinin yake. Idan ya sauka falillahi alhamdu, idan bai sauka ba za a canza maka wani. Ba ana magana cewa nan da sati 2 ka warke ba. Shi yasa a mafi lokaci idan ka je akan matsala hawan jini ko kuma ciwon shiga ana fara duba shekarun